Luke, baba, dubu wata kyakkyawar yarinya can tana mana murmushi. Kyale ta kawai, zo mu tafi. Baba tana kira na fa. Ka kyale ta nace, zo mu tafi. Kai anya ba bakin ciki kake yin ba? Kai wallahi sai na je sai dai duk abin da zai faru ya faru. Bana bari ta kwana yi ta kare duk abin da zai faru ya faru. Sace bashin banki na kashe miki baby duk abin da zai faru ya faru. Gida da gonan mu na gado in siyar. Sannin ka ya kake? Lafiya kalau kefa? Lafiya alhamdulillah, to mu shiga daga ciki mana. To da wanne za ka fara? Ga cikin pepper soup don ga fried rice, ga jollof rice, wannan kuma watermelon juice ne, ga fruit salad, ga five alive kuma. Ga mijina ya dawo. Au, daman kina da miji? Wallahi kuma soja ne, in ya ganka harbe ka zai zo ka ga. Ɗauki kayan nan ka fara guga, in ya shigo zan ce masa mai guga na kira. A'a, maza. Baba ka san jiya wuni ne ina guga a gidan yarinyan nan? Ba na ce ma kar ka je ba, duk kayan nan da gani, ni na wanke su shekaran jiya. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.